To kun ga yadda ta kaya a wasan da kungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Akwa United ta doke MFM ta garin Lagos da ci 3-0 wanda kuma ya bata damar lashe gasar Premier League ta ƙasa NPFL kakar 2019 zuwa ta 2020 wanda kuma ya sa Akwa United ɗin ta kasance ƙungiya ta 20 da ta lashe gasar ta Premier League ta ƙasa NPFL. Bayan Eyimba da ta lashe gasar so 8 akwai to Enugu Rangers so ta lashe gasar so 7 yayin da kungiyar ƙwallon kafa ta Sunshine Stars ta lashe so 5 Kano Pillars ta lashe so 4. Barkamu da shigowa bangaren wasanni a cikin wannan shiri da ya saba zuwar muku daga wannan tasha, kuma muna zagayawa da ku ku ga labarai daban-daban, mu sanar da ku abin da ke faruwa a sassa daban-daban na wasanni daga wato sassa daban-daban na duniya. Sunana Ismail Abba Tangalashi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Akwa United ta lashe gasar Premier League ta ƙasa kakar 2020 ko in ce kakar 2019 zuwa ta 2020. Ƙungiyar ta Akwa United karkashin jagorancin wato coach Kennedy Boboye ta lashe gasar ne a karan farko a cikin shekaru 25, wanda ya sa Kennedy Boboye ya zama mai horarwa na farko a tarihin gasar Premier League ta ƙasa NPFL tun da aka shigo wato ɓangaren da ake kira da NPFL kenan, da ya lashe gasar so 2 da kuma ƙungiyoyi guda biyu mabambanta da juna. Idan ba ku manta ba, Kennedy Boboyen ya jagoranci Plateau United bayan sama da shekaru 44. Baya ga coach Kennedy Boboye, shi ma ɗan wasa na ƙungiyar na gaba kenan Charles Atishimene ya kafa tarihin zama ɗan wasa na farko a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United da ya zira ƙwallaye 17 a kaka guda. Dan wasan dai ya yi ƙoƙari wurin zira ƙwallaye wanda ya jagoranci ƙungiyar har ta kai ga lashe wannan gasa ta NPFL. A wasan da ta buga da kungiyar ƙwallon kafa ta MFM wanda ya bata ya konce tabbatar da ita a matsayin zakarar gasar a nan Najeriya, dan wasan ya zira mata ƙwallaye 3 a wasan. Idan kuka biyo mu a cikin shirinmu na mako mai zuwa, za mu yi shawagi na yadda gasar ta gudana, za mu sanar da ku kungiyoyin da za su wakilci Najeriya a gasar zakarar nahiyar Africa CAF Champions League da kuma waɗanda za su je gasar ajin ƙwararru ta nahiyar Africa CAF Confederations Cup. Tuni kungiyoyi irin su Adamawa United da kungiyar ƙwallon kafa ta yi famu ba suka fada ajin gajiyayyu ko in ce ajin ƙwararru na gasar wato NNL kenan, wanda za a buga wasannin kaka mai zuwa ba tare da waɗannan kungiyoyi ba. A mako mai zuwa za mu je da ku mu ga yadda ta kaya a kakar ta 2019 zuwa ta 2020. Idan kuma muka leƙa da ku kungiyar ƙwallon kafa ta Lobby Stars da ke taka ledarta a filin wasa na Paku da ke garin Makodi. Ƙungiyar ta sanar da wato dakatar da wasu 'yan wasanta guda 3 da suka haɗa da John Lazarus sai Ebube Duru da kuma Martins Osi. Ƙungiyar ta zargi waɗannan 'yan wasa guda 3 ne da cin dunduniya bayan ƙungiyar ta tashi fafata 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eyimba a wasannin mako na 36 a gasar Premier League ta ƙasa NPFL. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Lobide za mu iya cewa ta wato dakatar da waɗannan 'yan wasa ne a daidai lokacin da ake wato a ƙarƙare gasar ta Premier League ta ƙasa. Za mu gani idan 'yan wasan sun zauna a ƙungiyar zuwa kakar 2020 zuwa ta 2021 za su ci gaba da zama ko in ce kasancewa ƙungiyar a dakace, koko za su wato za a yafe musu ne. Alabashi idan sun sauya ƙungiyoyi za mu ce za su iya samun daman taka leda a ƙungiyoyin da za su shiga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United da ke garin Lafiya ta sami daman shiga wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙalubale na ƙasa da ake wa lakabi da ITO na kakar 2019 zuwa ta 2020. Nasarawa United ɗin dai ta sami wannan tagomashi ne bayan ta lalasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunshine Stars ta garin Akure a bugun da kai sai mai tsaron raga da aka fafata a makon jiya. Da wannan kungiyar za ta kara da kungiyar ƙwallon kafa ta Bayelsa United wacce ta samu galaba a kan makociyar ta Rivers United a ɗaya wasan na zagayen gab da ƙarshe da ci ɗaya mai ban haushi. A ɓangaren mata kuwa kungiyar ƙwallon kafa ta Bayelsa Queens za ta fafata da kungiyar ƙwallon kafa ta Robo. Za a fafata wasannin na ƙarshe ne a filin wasa na Samuel Ogbo Media da ke birnin Benin ɗin jihar Edo a yau ɗinnan idan Allah ya kai mu. Saboda haka yau filin wasa na Samuel Ogbo Media da yammacin wannan rana za mu ga yadda za ta kaya tsakanin waɗannan ƙungiyoyi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Nasarawa United idan ta lashe wannan gasa za mu iya cewa
ga ta gomashin shiga gasar wato zakaru ta nahiyar Afirka, ga kuma wannan tikiti za mu iya cewa ƙungiyar ta yi babban kaka, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Bayelsa United wacce tana buga ajin kwararru ta ƙasa ne ita ma idan ta lashe, za mu iya cewa kungiyar ta kafa tarihi, inda kuma za ta samu tagomashin wakiltan ƙasar nan a gasar cin kofin kwararru da nahiyar Africa CAF Confederations Cup. Har yanzu muna batun kwallon kafan, kuma za mu je wato wasanni ne na share fage na shiga gasar cin kofin zakar nahiyar Africa na kungiyoyin kwallon kafa da mata da ke wannan nahiya, inda wakiliyar Najeriya a wasannin na share fage kungiyar kwallon kafa ta Rivers Angels da ke garin Port Harcourt ta sami damar wato shiga cikin wannan gasa bayan ta samu nasara a daukacin wasannin da ta buga na rukuni, wanda ya bata tikiti a gasar da za a fara nan ba da jimawa ba. Hukumar kwallon kafar ta nahiyar Africa dai CAF ta kirkiri wannan gasa ne a domin yin gogayya tsakanin kungiyoyin kasashen da nahiyar Africa domin dai a sami wacce za ta iya lashe gasar a ƙarshen kaka, kamar yadda kungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly ta ƙasar Masar ta lashe a ɓangaren maza. Sai mu ce muna taya Najeriya da kuma kungiyar ƙwallon ƙafar ta Rivers Angels munnan wannan samun tikiti da ta yi bayan ta doke dukkanin ƙungiyoyi uku da ta fafata da su a cikin rukunin da ta yi wasanninta na share fagen shiga gasar ta cin kofin zakar nahiyar Afirka da ƙwallon mata. To har yanzu muna ƙwallon kafar, amma kuma ƙwallon kafa na rairayi, inda a jihar Kaduna an fafata wasanni na gasar cin kofin ƙungiyoyi guda 4 na ƙwallon rairayi ta ƙasa. Karo na farko kuma ƙungiyar ƙwallon wato rairayi ta jihar Kebbi ta doke takwararta daga jihar Kaduna wato Kada Beach Soccer Club kenan a wasan ƙarshe da ci 3-4. Wannan za mu iya cewa an kafa sabon tarihi, domin kuwa kungiyar kwallon kafar ta jihar Kebbi idan ba a manta ba, babban kungiya ce wacce har a wato wasannin kasashen duniya ta taɓa wakiltar Najeriya. Ba za a ji mamaki ba duba da cewa jihar Kaduna kuma a karan farko ta ɗauki nauyin irin wannan gasa, ko in ce gasar karo na farko, inda kuma za mu sa rai mu ga sauran jihohi musamman na arewacin ƙasar nan sun ɗauki nauyin irin wannan gasa, haka kuma su samar da ƙungiyoyi da za su shiga irin wannan gasa a wato a shekara mai zuwa. To idan muka leƙa fage na sauye-sauyen 'yan wasanni ko a daidai lokacin da ake ƙasa da kwanaki kaɗan domin fara fafata wasannin kakar 2021 zuwa ta 2022, ɗan wasan gaba na tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles Henry Onyekoro ya sauya sheka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco ƙasar Faransa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos da ke ƙasar Girka. Henry Onyekoro, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka wakilci Najeriya a gasar cin kofin nahiyar Afirka, wanda a ƙasar Algeria ta rike tawagar ƙwallon ƙafar ta ƙasa Super Eagles a wasan zagayen gab da ƙarshe, ya sanya hannu a kwantaragi da ya kai zunzurutun kuɗi euro miliyan 4.5. Daga Henry Onyekoro kuwa idan muka je wani labarin, kungiyar ƙwallon kafa ta Juventus da ke kasar Italiya ta rubanya wato kwantaragin dan wasanta kuma captain dinta a Giorgio Chiellini, wanda kuma shi ya jagoranci kasar Italiya ta lashe gasar cin kofin Euro na 2020. Giorgio Chiellini ya sanya hannu a sabon kwantaragi da kungiyar da ke buga wasanninta a filin wasa na Allianz da ke birnin Turin din kasar Italiya na tsawon shekaru 2. Giorgio Chiellini dai shine tsohon dan wasa wanda ya fi kowanne dadewa a kungiyar ta Juventus a yanzu, wanda kuma a wannan karo zai yi aiki ne da tsohon mai horarwarsa a kungiyar ta Juventus Mas Allegri, wanda ya dawo jagorantar kungiyar ta Juventus bayan ta sallame wato tsohon dan wasa na kasar Italiya Andrea Pirlo bayan gazawa da ya yi a kakar da ta gabata. Idan muka je ga kungiyar kwallon kafa ta Arsenal da ke birnin London din kasar Ingila, kungiyar ta Arsenal ta jaddada cewa dan wasanta na tsakiya wato Granit Xhaka ba na siyarwa bane. Kafin a fara wasannin gasar cin kofin kasashen nahiyar Turai dai, kungiyar kwallon kafar ta AS Roma ta kai goro ta kai mari domin samun daman daukan wannan zakakurin dan wasa, amma kuma hakanta bai cimma ruwa ba, inda dan wasan ya haska sosai a wasannin da ya jagoranci kasarsa Switzerland har ta kai zagayen kwata finals na gasar cin kofin Euro 2020, wanda kuma Arsenal din ta yaba da kokarinsa, inda mai horar da kungiyar ta Arsenal Mikel Arteta ya ce wannan dan wasa babu inda zai je kuma zai ci gaba ta taka ledarsa a filin wasa na Emirates daga kaka mai zuwa
har zuwa wasu kakannin ma. Za mu gani kwantaragin shekaru nawa Arsenal din za ta ba a Granit Xhaka wanda kuma tsohon kaftin din Arsenal din ne, kafin daga bisani a karbi ragamar a miƙa wa ɗan wasa a wato Aubameyang kenan, Pierre-Emerick Aubameyang wanda shine yanzu kaftin din kungiyar ta Arsenal. Granit Xhaka dai ya kasance shine jagoran kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a matsayin kaftin, kafin daga bisani a kwace jagorancin daga wurin shi a ba ɗan wasa Pierre-Emerick Aubameyang ɗan ƙasar Gabon wanda shine kaftin ɗin na ƙungiyar ta London Gunners. To bari mu sake koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, inda ƙungiyar ta kammala cimma yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasan Brazil a Caio Jorge daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Santos da ke ƙasar ta Brazil. Ɗan wasan ana sa rai zai fara buga wa Juventus ɗin wasanni ne daga kaka mai zuwa bayan an cimma wannan yarjejeniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus zai, kamar yadda aka sani, babban wato damuwarta a yanzu shine kasancewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya ci gaba da zama a taka leda, inda a baya-bayan nan mun ji rahotanni da ake ta alakanta Ronaldo ɗin da komawa ɗaya daga cikin tsofaffin ƙungiyoyinsa, wato ko Manchester United ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A gefe guda ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain tana dako ta gani yadda ɗan wasan zai kasance, ko zai ci gaba da zama a birnin na Turin koko zai sauye shi kane domin ta yi wuf da wannan zakakurin dan wasa. An kafa tarihi a kasar Faransa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille bayan ta lashe gasar a French Ligue 1 a kakar da ta gabata, ƙungiyar ta sake kafa sabon tarihi a makon jiya bayan ta doke wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a wasan Super Cup na ƙasar Faransa wanda aka buga a birnin Tel Aviv ɗin ƙasar Isra'ila. PSG dai ta kwashe shekaru tun daga shekarar 2013 ita take lashe wannan kofi, sai dai a wannan karo kungiyar ta Lille ta kawo mata cikas a daidai lokacin da ake gaf da fara wasannin gasar French Ligue 1 ta wannan kaka. Kamar yadda aka sani dai yau Lahadi 8 ga wata ana bikin buɗe wannan gasa ta ƙasar Faransa, inda kuma za mu gani shin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham zai iya jagorantar ƙungiyar ta PSG ta ƙwace kofinta da ta saba lashewa daga gurin na Ligue. Abu ne da lokaci zai yi wa kansa alƙalanci. Andriy Shevchenko ya kasance tsohon ɗan wasa ne ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Andriy Shevchenko ya jima kusan shekaru 5 kenan yana jagorantar ƙasarsa ta Ukraine a matsayin mai horarwa. Shi ya jagoranci ƙasar Ukraine har ta kai wasannin zagayen kwata finals na gasar cin kofin Euro 2020 wanda kuma ƙasar Italiya ta lashe. Andriy Shevchenko dai ya kafa tarihin kasancewa mai horarwa na farko na ƙasar Ukraine da ya ɗauki tawagar ƙasar ya kai ta wasannin zagayen kwata finals a gasar ta cin kofin Euro 2020 din. Haka kuma dai labari da zamu iya cewa ba zai zo wa magoya bayan ƙwallon kafar ƙasar Ukraine da daɗi ba shine sanarwar da Andriy Shevchenko ya yi na sauka daga aikinsa a matsayin mai horar da ƙasar ta Ukraine. Abin da za a jira a gani shin Andriy Shevchenko zai ci gaba da ɓangaren horarwar ne a matakin ƙasa da ƙasa koko zai koma jagorancin ƙungiyoyi ne a nahiyar Turai. To kafin mu karkare sai mun tafi birnin Tokyo ƙasar Japan, inda ɗan ƙasar Jamus Alexander Zverev ya lashe ɓangaren ƙwallon tennis a gasar Olympics. Alexander Zverev ya doke lamba na ɗaya a duniya Novak Djokovic a zagayen gab da ƙarshe na fafatawansu da suka yi, inda kuma a wasan ƙarshen ya doke Karen Khachanov da ci 6-3 da ci 6-1, wanda kuma ya sa ya zama ɗan wasan ƙasar Jamus wanda yake buga wasannin tennis ɓangaren 'yan ɗaiɗe da ya lashe lamban zinare a gasar Olympics tun 1988. Ɗan wasa na ƙarshe da ya lashe ƙasar Jamus lamban zinare a gasar Olympics ya kasance Steffi Graf, wanda kuma za mu iya cewa tsohon ɗan wasa ne a ƙasar ta wato Jamus. Idan muka je ga bangaren kwallon kwando tawagogin Najeriya D Tigers bangaren maza kenan da kuma takwarorinsu D Tigers bangaren mata dukkaninsu sun yi waje a gasar Olympics bayan sun gaza samun nasara a koda wasa ɗaya daga cikin wasanni uku da suka buga na rukuni. Kafin dai fara wasan gasar da Olympics, tawagar ta D Tigers ta fafata wasannin sada zumunci guda 3 daga manya-manyan kasashe wato da suka haɗa da kasashen Argentina,
America da kuma ƙasar Australia, wanda kuma suka samu nasara a wasanni guda biyu, sai dai kuma da aka shiga gasar Olympics ɗin a The Tigers ɗin wannan ƙoƙari nasu aka nema aka rasa. A mako mai zuwa in Allah yarda za mu bibi yadda ta kaya a gasar ta Olympics tare da yin dogon sharhi da nazari dangane da ƙoƙarin tawagogin Najeriya a gasar ta Olympics. To duka-duka a daidai wannan lokaci muka zo ga ƙarshen ɓangaren na wasanni a cikin shirin na barka da safiya. Fatan kun ji daɗin shirin kuma za ku kasance da mu a mako mai zuwa domin jin yadda za mu lissafo muku ƙungiyoyi da suka yi ƙoƙari suka yi bazata a gasar Premier League ta ƙasa kakar 2020 zuwa ta 2021 da aka karkare, da kuma yadda tawagogin Najeriya suka kasance a gasar wasannin guje-guje da tsalle-tsalle da Olympics da aka yi a birnin Tokyo. Sunana Ismail Abba Tangalashi.